Tunatarwa ga 'yan uwa masu zuwa tahajjud. Ibadun da muke yi yana da kyau sosai, amma ya zama tilas mu gane cewa wasu suna zuwa shan wahalan banza ne ba tare da samun lada ba. Ka san da cewa duk ibadar da kai domin neman yardar Allah, to Allah zai baka lada. Amma duk wacce kai dan a ce kayi, to wannan sai dai ta jawo maka halaka kuma kayi asara babba. Me dalili? Saboda wasu sun je sallah ne, amma za ka ga suna hotuna, Snapchat videos da dai notes wanda ya shafi zuwa tahajjud, wanda yake ba da shaidar sun je tahajjud ko dai makamancin haka. To ya ku 'yan uwa masu irin wannan ɗabi'a, ku sani cewa ibadunku kuna yi ne ba don Allah ya ba ku lada ba, sai dai kuna yi ne don a yabe ku a social media ko don ku burge mutane. Na ga ire-iren waɗannan sosai a cikin status na tunda aka shiga azumi 10 na ƙarshen nan. Ku nemi yardar Allah ba yardar mutane ba, domin ba a burge mutum kwata-kwata. Ka sani gaskiya tana da ɗaci. Allah ya sa mu dace, ya ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Kabir.